wait. Kun san me yake faruwa? sani wallahi. Mu gwamnan mu na jihar Yobe mai Malabu ne. Ba mu da shi tamka duk Najeriya saboda gwamnan yana taimaka yan acaba da al'umman gari da talakoki. Kai to wannan gwamna ai mu za mu marhaba da wannan gwamna. Ka san mene? Ba ma ni ne dawo kasan nan yanzu ba. Kawai bajintan da gwamnan nan yake na ce dole in dawo ga state na. Ka san can London ma ana labarin sa. Dan London ne kai ne? Kai ka sarki. ai wannan gwamna tunda na ga ya gyara kasuwan nan saboda kuma yana da yanda yana kishin lafiyar mu da ya sa wannan karafuna wannan ba can ba To kaga tsoron da ake yanzu a Yobe kam Najeriya babu ita. akwai shi kenan wallahi Ba inda ba kula ba. Komai namu ana yin sayan da ya kamata. kai Ba wulakanci. ba Yanzu uzurin da ake mana. Gawai na kai ku gaya musu wane ne sama mai mana buri ba mai shirin ka nufin Allah ne ga gurin ku sai ya zo in maganar dorin aiki ne ai shi wannan dan albarka ne ai arziki ne Mutumin Allah mai na bakin ka. yanzu ko abu musu Allah taimaka musu Allah shafa musu. wanda ya sallah a cikin Mu yanzu ko gaba ne ba mu ba barin mai Malabu ne. Mu yanzu so muke har rayuwa ma ta kare. Har duniya ta ta kai mu a ce mai Mala ne ma mu. ai shi ba tura ku ne Mutumin arziki ai wannan ne. rota da aka kawo an buɗa wa matasa Sana'a ne. shi yasa na ce ma fa ni fa dole in dawo ga state ina can To gashi nan an yi makaranta ba aikin yi. to gashi nan da a lokacin tsohon gwamna so kasuwan ganin rufe ta aka yi amma wannan gwamnan yana hawa ya bude ta. ko tashin hankali aka yanzu wannan shi ne ce aje a cika Yanzu bai dan local government karfe 10 na dare zaka iya shiga. to wannan gwamnan Ba ka da ke shi muka rasa da a mu wannan ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya wayo ta albarka Wata mai Malabu. Allah musu albarka mu ai duk mutanen mu. wannan gwamnan zan da ake yaban sa a jihar Yobe ai za ka samu idan sana can a sake dira Yobe an ga mai mala zai zama gwamnan mu waye zai dora inda bura ya tsaya ne ga wuri gawai na kai ku gaya musu wane ne sama mai mana buri ba mai shirin shi kenan tun da wannan al'amuran zai ji mu kuma kaga mu ko mu bar sa mu soka daga nan ko ranka dai soja ne shi ma din namu ai duk mutanen gwamnati mu a yanzu a jihar Yobe mai Malabu ya mana komai saboda ka da sojoji da komai yake zuwa sai wada da gwamnati yau mu no a kai kan yaro ta mana kai baba ba tura gwanari shi yace a kana gefen nan saboda kulawa da lafiya saboda kishin talaka to ranka dade shi ke sai ta ƙara hada mu ranka yau ranka dade sai ta ƙara hada mu ai yanzu da bai da mu mun zama daya to shi ga Allah zan ba Mun gode Alhaji, mun gode. mu mika sakon mu da wani ina ga yana da alaka da gwamna ka zan wallahi. in ka ka ce gwamna muna san da gwamna to yau Mun gode. ka ka ce muna san Ni dai gaba ba? Ni dai ba? dukan Allah ni dai ba. in ka a mika mana gaisuwa gun gwamna Allah ya dama mana gwamna yau mu ci arziki mai mala wannan rubutu mai mala haka ku same da tambarin dalilan gaidan mai malaba mai kenan mai mala zaɓin Allah ne